Ga wasu sentences wato jumloli da ake aiki da su yau da kullum. Na ɗaya, good morning. Good morning, ina kwana. How are you? Yaya kake? What's your name? Yaya sunanka? Where are you from? Daga ina kake? Can I help you? Zan iya taimaka maka? Nice to meet you. Na ji daɗin haɗuwa da kai. Sorry, I'm late. Yi haƙuri, na makara. Ku daina cewa I am fine. I am fine. Koyaushe idan aka tambaye ka how are you? Yaya kake? Sai ka ce I am fine. Kana lafiya kenan. A maimakon haka, ga hanyoyi wanda za ka iya faɗi. Ka ce kana lafiya. Idan aka tambaye ka how are you? Na farko, za ka iya cewa I am good. I am good. Na biyu, za ka iya cewa I am great. I am great. Na uku, za ka iya cewa I am alright. I am alright. So waɗannan za ka iya reference ɗinsu, za ka yi aiki da su a maimakon kai ta cewa I am fine koyaushe. Ga mutanen da suke so su iya magana da turanci ko suke so su iya karatu da rubutun turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye a yi mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.